kakan mijin yayan mijin baban mu ne ya ake ni ya ce siyo mai takalmi amma na rasa hagu na rasa dama na rasa hagu. Ki rasa dama ki rasa hagu. Wala. Amma kina sa wiwi ko? Na mata ko ina sha. Ki mata. Inna lillahi wa inna ilaihi. Be ki gane dama ba. Ban gane ba. Dika si dama ne. Amma ko me yasa nake ganin sa haka? In haka bature ya yi shi. Kuma zo sai suna tafiya haka. Haka bature ya sai ya yi tafiya. Kilo de. Abokina. Dan Allah wai da mai dobi ne da ni. Be ki sani ba? Ba sai. Bari ta duba miki.